hankali hankali Aibu Hassan kaya kuma ya kai tashi illallahu aiki. To ga sako nan daga a can birnin Togo, shugaban ƙasa na Togo shi ya tado jirgi na musamman, babu kowa ciki, ya ce a nemo ɗan kokowa guda 4 na Nijar, za a zo can a haɗa su kwamba da 'yan kokowa na Togo. Dalilin haka sai aka tado jirgi na musamman a marece na jiya. To da ya nan ne aka nemo su ba tare da ɓata lokaci ba, sai aka nemi 'yan kokowa na nan cikin gari. Na aka samu Yakubu Adamu da Kabiru Ado Jigo da Abdullahi Dan Buzu da Shagon Yakuba. Su ne za su tahi da sunan Nijar a cikin wannan kira da aka yi musu a can birnin Togo. Jirgi na an ka aiko na musamman kuma su ƙarike a maido su da wannan jirgin. Dalilin haka ita kokowa ta samu ɗaukaka da tashi a cikin Afirka, kowane yana so a ce yayi. Dalilin haka wannan kokowa sai mai fatan Ubangiji Allah shi sa su dawo lahiya, kuma akasi wanda aka samu guda ne, wanda babu wanda wakili wanda aka tura tare da su, kamar in sun yi magana ana zan fassara musu ita da Hausa. Salamu alaikum daga naku Manu mai da la'ilu hugubce buza. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da ƙasashen waje, kuna lahiya gari a zaman duniya. To shararrun 'yan kokowa wanda ita ƙasar Togo ta bido daga can Lume, shugaban ƙasa na Lume shi ya turo wani katafaren jirgi ga hannun kuke gani, turo da suna a ɗauki ɗan kokowa guda 4 a kai can Togo ga marece na jiya laraba da marece aka turo jirgi na musamman, aka ce a ɗauki ɗan kokowa guda 4 na Nijar a kai can a haɗa su kwamba tsakanin 'yan kokowa Togo da na Nijar ga jiya da marece. Saboda haka aka samu 'yan kokowa kamar haka. A nan da yake abin ya zo da gaugawa, sai aka nemi 'yan kokowa na nan cikin birnin Yamai. Aka samu Yakubu Adamu da Kabiru Ado Jigo da Abdullahi Dan Buzu, sa'an nan da Shagon Yakuba. Su suka tahi da sunan wakilta 'yan Nijar wanda a can ƙasar Togo su ma a haɗa da nasu 'yan kokowa guda 4, ya an ƙarike kuma a ɗauko su da ta jirgi a maido su. Dalilin haka aka biyo ta ƙarƙashin Federation ta Nijar, ita ta bada su. Dalilin abin ya zo da gaugawa, ita ma ta bada su nan take nan cikin Yamai. To sai ai addu'a Ubangiji Allah shi sa su dawo lahiya, kuma Allah ya ba su nasara, saboda kokowa ta samu ɗaukaka a cikin Afirka ko ina yanzu. Dalilin haka kaga in ba da kokowa ba ya za a bado jirgi sukutun bayan 'yan kokowa ɗaya za a ɗauka a ciki ne, kuma gashi nan an yi haka nan ba rahoto ba kawai, da ja an aukar da haka. Sai dai ai addu'a Allah ya ba su sa'a. To bale